Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau wannan bidiyon namu zan yi bayani ne akan yadda ake buɗe Telegram channel. Kamar yadda a mining za ka gani an ce ga channel naka za ka yi subscribing, to kai ma za ka iya buɗe naka. Misali gashi nan yanzu mun shiga cikin Telegram namu, to a nan ƙasa ga nan wani alama biro haka a nan ƙasa kusa da wannan kyamaran za ka taɓa shi. To idan ka taɓa shi zai buɗe maka haka, ga nan wajen new group, ga kuma new content, ga new channel. To channel za mu buɗe, yawwa in ya buɗe maka haka ga nan create channel, sai mu shiga, sai ka buɗe ka sa sunan channel ɗin da kake so, kuma wani iri ne, ma'ana sai mu sa Hausawa 1. Nan kuma za ka yi bayani akan channel ɗin, wani saƙo zai na isarwa, na mining ne, na wasu tatsuniya ne, a bidiyoyin wani abu za ka dinga ajiyewa. To sai ka yi bayani dai haka, ka gama bayani to a nan sama ga wani alama na good a saman nan, sai ka danna, yawwa da ya buɗe maka haka ka ga public channel ne, na kowa da kowa kenan. In private ne zai kasance sai an biya a shiga, sai ka ga dama mutum ya shiga kenan. To mu kuma public ne, na kowa da kowa ne, kawai link za ka tura wa mutum ya taɓa, kuma za a iya searching naka a same ka. Duk wanda ya danna sunan wannan Hausawa 1 zai iya samun ka, zai join da wannan channel naka. A nan inda aka rubuta public link, ma'ana link wanda za ka na tura wa mutane, za ka yi creating ɗin sa ne a nan. Ba mu gwada sa wancan sunan mu gani. Yawwa gashi nan ya yi alaman kore, ma'ana ya yi kenan. Sai mu ƙara danna good ɗin nan zai shige. Yawwa a nan sun ce za ka saka mutane ne, ma'ana za ka yi adding na wasu daga cikin friends naka su shigo cikin wannan group ɗin da wannan channel da ka buɗe. To bari mu gwada sa wasu daga ciki, kamar mutum ko 6 ko 7 hakan nan. To na saka wa'innan mutanen, gashi nan yanzu channel ya buɗu, mun gama buɗe channel ɗin mu. A saman nan kuma shine wajen profile. Yanzu channel gashi nan ya buɗu, ba komai a cikinsa. To idan kana buƙata za ka gyara, akwai wani abun da za ka editing ka sa, ma'ana ko wani photo ko kuma wani gyara da za ka yi, ko description da aka canja, ma'ana bayani akan yadda shi wannan channel ɗin za ka na posting a kai. To gashi nan za ka shigo, a saman nan ga alaman wani biro za ka iya taɓa shi. To in suna za ka canja gashi nan, in kuma photo za ka ɗora sai ka yiwo ƙasa ga set photos ɗin nan, yawwa sai ka taɓa shi, zai kai ka inda za ka je ka ɗauko hoton ka ɗora, sai kai saving. To a nan dai channel ya riga ya buɗu, za ka iya aiki da shi. Sannan kuma in mutum ya searching na wannan sunan, tare zai shigo da shi wannan group ɗin ne, ya join wannan channel ɗin ne, ya zo ya join direct. Yawwa ga channel settings ɗinka, inda muka shiga a can shine gashi nan, duk abun da kake buƙata za ka iya canjawa, za ka iya sakawa, komai normal ne. Yawwa gashi nan ba komai a ciki, duk abun da ka poster, duk wanda yake ciki sai ya gani, ko waye ne.
Yawwa wannan shine channel na Telegram. Idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, ka mana like, ka mana share domin wasu jama'a su gani su amfana.